Alan Hudu, barka dai. Ah, yawa, barka dai. Ya kwana biyu. Ya aiki kuma? Eh, aiki wallahi alhamdulillah. To ya wajen naku? Sai dai mu ce alhamdulillah. Amma dai akwai damuwa wallahi. Komai ya tsaya ba abin da ke tafiya. Subhanallah. To wani abu ne ya faru haka? A'a, ba abin da ya faru. Kawai dai al'amuran ne kawai kamar yadda na gaya ma sai addu'a. To ai kai Malam Jafar. Kowa fa yana da nashi matsalan. Sai dai kawai matsalan wani yafi na wani yawa. To amma yanda za a yi, ka yawaita yin wannan addu'an wanda Annabi Yunus ya karanta lokacin da wannan babban kifin ya haɗe shi. Har Allah ya kawo min mafita. Wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To in dai kai haka, insha Allah zaka samu saukin duk wani abin da ke damunka. Eh, sannan kuma shi fara huyuwa dauke shi a yanda yazo maka. Kada a ce dan ka rasa wani abu ka shiga wani hali da bai dace ba. Ka gane? Wani lokacin Allah sai ya hana ka abu saboda abin nan ba shi bane alkhairi a wajenka. Wani lokaci kuma jinkiri ne. Sai Allah sai ya maka jinkiri, sai ya maka shi a gaba. Kai da kawai abin da zaka yi ka dogara da Allah. In ka dogara da Allah, duk abin da kake bukata Allah zai biya maka. Okay, nagode. Insha Allah zan yi. Insha Allah. Nagode sai anjima. Allah ka gani sai ana yi ana hadawa da wa'azi ya fi shiga ha bin ga bada kallon shirye-shiryen mu a YouTube channel din da Jafarun Fali domin ku dinga kallon shirye-shiryen I need your help na ku my heart is praying Jafar why quiet so tired of crying